because I no get home. Because Nigeria rayuwa sai la haula. Because I no get money. Just because I no get money. Because I no get money. Yeah! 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 Because I no get money. Just because I no get money. Because I no get money. Ba matsala. Ka ɗauki kuɗin nan. Ni zan danne shi ka fita da mugun gudu. Sai ka ajiye min 500 kai ma ka ɗau 500. Wannan shirgegen danne ɗauka kuɗin nan ka tsaya ka gani ya ƙure mun gudu ya mun shegen duka kana ganin shi wani ƙatoto kan alade. Gashi ba zai imani ba daga ganin idan shi wallahi. Daga gani ƙarfi zai wallahi wannan daga ganin shi kashi ɗaya ne da shi. Wannan ya rike na Qur'ani mutuwa da ni. To amma ma me yasa ya ajiye kuɗin a ƙasa kuma yake kallon ta? Wannan duk yanda aka yi kuɗin sun mai yawan. Ga mai bukata ai da ya bamu ko za mu roƙe shi ko kuma mu ɗauka mu gudu. Wannan ya ɗauka ba. Ɗan shi ne? Wani ɗan shi kana ganin yaro da rabkeken kai yake ce jinjirin aljani wallahi ba su yi kama. Amma bai mai magana ba. La anan a sha anan aka ballawi. Bari na shiga da kai gida. A sha anan aka baka. Wallahi tun da ina ta neman wanda zai raka. Sanu. La! Ashe makaho ne.